jira zuwana zan shigo da mata zan shigo da DJ zan shigo da kayan shaye-shaye jira zuwana zan shigo da mata zan shigo da DJ zan shigo da kayan shaye-shaye kira su Louis kai zuwana assalamu alaikum ina kwana na kwana kana hukana saboda kare na mutane ka zo cikin point ka zo kana cewa zaka shigo da mata zaka shigo da kayan shaye-shaye ko Allah mai ba haka bane kariya kake yi ba ka faɗi gaskiya ba Allah mai wata sabon wakan Maddox ne da hida Mr. Popotu kariya kake yi madan ka dan saurare ta jira zuwana zan shigo da mata zan shigo da DJ zan shigo da kayan shaye-shaye jira